Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Traders barka da warhaka. Ina fatan kowa ta shi lafiya. So in this video zan koyar da ku yadda za ku yi amfani da trader loka. Ina fatan kun fahimta. So wannan app din ina zuwa. Wannan app din shine trader loka. Me amfanin trader loka nan? So wayanda ba san me muke yi ba anan shine akwai sabon program da suke bada account 10k account free. So idan kana so ka samu wannan account din za ka yi zuwa YouTube channel nawa which is Aliyu Quraish FS Academy. Zan rubuta a sama. So idan kana watching nawa ne a YouTube TikTok, so za ka yi zuwa kai searching a TikTok ko kuma ka shiga wannan dina cikin page na YouTube na TikTok sai kai clicking din za ka kalli halamun wannan din tambarin TikTok a YouTube, sorry. So idan kai clicking na zai kai ka direct to YouTube so that sai ka duba bidiyon da na dora. So na yi bayani yadda za ka yi purchasing din account profile account for free inshallah. So amma mene su ba wai ana aiki bane da MT4 ko MT5. Ina fata ku gane ba wai ana aiki da MT4 bane ko MT5. Akwai wata sabuwar trading platform da ake trading which is trader loka da shi suke aiki. Ina fatan kun fahimta. So a wannan bidiyon zan koyar da yadda ake aiki da platform din ne. Ina fatan ku gane. So first of all za ka yi clicking. In kai clicking kamar yadda na riga na koyar da yadda ake login a wancan bidiyon nawa. Ina fatan ku gane. Na koyar da yadda ake login a bidiyon da na yi yadda za ka yi purchasing account da yadda za ka yi login. So abin da ban koyar ba shine yadda za ka yi amfani da shi. Ina fatan kun fahimta. So ya ake placing order a wannan trading a wannan platform din. Just placing din order kai abin da za ka yi ga nan a ƙasan nan ga nan sell ga nan buy. Ina fatan kun fahimta. So just za ka yi choosing din guda ɗaya me kake so ka yi sell ko buy. So idan sell ne just za ka yi ga nan za ka sa low side din da kake bukata. Ina fatan standard low side ne ko kuma mene yadda kake so. So what about the idan kana so ka seta stop loss ko kuma take profit ba ya za ka yi. So wani abu ne mai sauki wanda in da ka seta duka sauki ne. Firstly after ka place din order idan ka taba trade din nan za ka let trade din kana running. So ga nan ni na yi opening position a USGPY na yi buy which is yana running in $41. So idan kana so ka seta stop loss na kun gane idan taba ba. Firstly za ka taba nan trade din nan in ka taba trade zai kawo kana. Ina fatan kun fahimta. So sai ka taba nan. Idan ka taba sai ka taba kan edit din nan. In ka taba edit so that sai ka taba wannan abu nan. In ka taba shi haka sai ka saita take profit naka ko da stop loss naka. Bayan ka saita sai ka taba confirm din nan. So ba zai nuna ma a cikin platform din ba ko inda kai open position zai nuna ma. Ina fatan kun fahimta. So wannan kenan. So what about idan kana so kai taking profit ba ga nan close full position kuma inda kai taking fashe duka ga inda ka taba. Ina fatan kun fahimta. So wannan shine the way da zaka yi amfani da wannan platform din. Idan ka so ka dauko fiya fa misali kai trading din ta ba USGPY kake so ga nan wajen so da sai ka taba shi haka. Sai ka zo ka rubuta sunan fiyan da kake so kai a nan wajen sai ka waran din sa. Ina fatan kun fahimta. So nan wajen ga nan time frame ne. Duk time frame da kake bukata za ka yi choosing din sa. For example daily time frame gashi nan dai ma 1 minute ne. So duka gashi nan a ciki. So sai kai choosing din wanda kake ga ya kuma. So ni a nan wajen na amfani da 1 minute time frame so that wanda ne choosing kenan. So za ka yi choosing din duk wanda ka gaya ma. Ina fatan kun fahimta. Wannan shine the way da za ka yi amfani da abu. Idan har baka samu account din ba so da za ka yi zuwa YouTube channel so sai kai watching din video. So ku taimaka kuma na subscribing ku share saboda me wasu masu amfana. Ina fatan kun fahimta. So wannan program ne wanda suke bada kyautan 10k account. Idan minimum targeting din da ake bukata shine kai targeting din 1000 which is 10%. And then as you can see my equity is about ina da $10,380 da wani abu yanzu haka. So idan na yi making din 1000 shi ke na passing in phase 1. Phase 2 5% which is $500. Ina fatan kun fahimta. So after ka yi passing din sa shi ke da su baka live account which is idan kai duk profit da kai maki za su baka za su dauki share ka fahimta kun fahimta za su dauki 50% su baka za su dauki 20% su baka 80%. So wannan kenan. So duka na yi bayani a wancan bidiyon so idan ba gani ba sai ka samu ka je gani.